Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kina ta ji ana goshiyawa plus da sauransu dai ana ta samu kuɗi ta WhatsApp amma banda ke ba kya so ki amfani da account ɗinki a gane cewa ke ce, to zo ki ji. Farko za ki shiga WhatsApp ɗinki, normal WhatsApp ɗinki da ke amfani da shi, za ki shiga setting kamar da kuke gani, sai ki shiga account ɗin nan da kika ga na zagaya. Idan kika shiga account ɗin nan zai kai ki wuri kamar haka, waɗannan option ɗin za ki ga add account zuwa ƙasa. Idan kika shiga add account ɗin za ki gani ga tsohon account ɗina nan sama ga kuma add account a ƙasa, sai na shige shi. Da na shige shi sai ya bani features da zan yi creating wani account, na sanya number ɗayan number na da nake amfani da shi kamar yadda kuke gani, na rubuta na danna next. Na next aka confirm kamar da kika saba buɗe WhatsApp, gashi nan kuna gani ya ƙara confirm, na danna yes cewa number haka take. Na gashi nan suna requesting ina requesting OTP as text, kuma da an turo mu za su yi verify ɗin shi, verify ɗin number nawa automatically. Gashi nan na sanya kamar da kuke gani an ce successful account har ya buɗe kenan, ga nan ana looking for backup. Idan na taɓa buɗawa sai duk messages ɗina da na yi amfani da su sai su dawo. To an gama looking din backup ba komai, kuma gashi nan yanzu zan cika komai na profile name da sauransu. Kun ga wannan kamar Gmail ne nake amfani da shi, wanda shi yasa suka kamar recommend wannan suna. Ba shi nake so amfani da shi ba, sai na goge sai na rubuta abin da nake so rubutawa da ƙarin wasu emojis. Ku tsaya ku ga. Bari mu samu wani. No, wannan ma a'a, saboda ba na so a gane cewa ni ce. Na so amfani da account ɗin ni ma in ci kuɗi a goshiya. Sai na danna next. Kamar da kuke gani ga nan ya ce an switching ɗin account ina zuwa wannan sabon da na buɗe. Amma fa duk nambobin da ke kan wayarki ko in ce da su ne za ki chat, sai dai su ba za su san ko waye ba saboda ba su da wannan number naki. Sabon account ne kika buɗe sai wanda kika yi magana da shi. Sa'annan nan kun ga wannan alamar na zagaye nuna cewa sabon account ne don ku karanta ga wanda bai taɓa tsaya ya lura ba lokacin da ya buɗe nashi. Kuma contact nan ƙasa ga kuma update wato status da kuka sani sun canza sunan zuwa update, ga ƙarin bayani na a matsayina na baƙo a WhatsApp, ga kuma nan status ɗina kun ga 0 na wannan sabon account ɗin, ga channels nan ba wanda nake following saɓanin tsohon account da akwai channels ɗin da nake following, kuma akwai update a status ɗina. Ga channels nan ina ra'ayin za ka yi ta scrolling sai in yi following wanda nake buƙata, kuma ko ba ka yi following ba shi channels kamar da na yi wani bidiyo nawa za ka iya shiga ka riƙa ganin update. Ga kuma calls nan su ma 0 to yanzu update ɗin ne zan shiga don saka status domin ku gani cewa yes account ɗin na aiki kamar yadda tsohon account ɗin da kuke amfani da shi yake. Gashi nan sun ce mu tabbas sai da na tura a contact ɗin da nake mu'amala da su a wancan account ɗin su ma za su gani. Gashi nan yana sending. Da idan kun ji daɗin wannan bidiyon ka manta da liking da subscribing channel ɗin da sauransu. Na gode.